namiji abokin kai kyauta kai sadaka sai ka ji daɗi a duniya. Na ɓoye mai kazamin ƙarfi titi ba a ƙetara ka sai an wai ga zawo mai saka manya sauri ɗaki ko kana zuba kafu waje. Ranar ɗan iyan mutanen daula. Alhaji Haruna Abdullahi. Babba ba yaro ba. Na Hauwa ba maza a gabanka. Uban Aminu. Mazan gabanka duk mata ne. Uban Aminu gagara yaro. Sarki mai bani riguna. A nan muka sadu da Alhaji ya Amina Shuwa Arab. Uwa Fahad, uwa ba guje. Wasu Fahad da ba guje. Ta isa. Amina Shuwa Arab. Mai nerori a duniya, manyan mata na duniya ɗan garba. Ta isa malu. Da rautan marsandi. Amina Shuwa Arab. Hajiya Amina mai kamfanin Bibut. Mai kamfanin marsandi. Yawa. Ta mutari Baba Rago da Alhaji Isa Malu. Yanna Amina Shuwa Arab. Ina fuka-fukan Katsinawa, ina fuka-fukan Katsinawa. Mamman Bashir direban jirgi. La ilaha illallah. Fuka-fukan Katsina. Lafiya ba mai lafiya. Fuka-fukai ɗan garba. Sannan ki Amina Shuwa Arab. Wasu Fahad da Baguji. Ta isa. Yanzu ban kwana miki a nan. Mun ƙara kasar ɗin. Sai wani jikon akwai sabon waka a gaba. Sai an kalle shirin. Sai an kalkale shirin. Ubai da kwalelan kaɗo. Tijani namu mai shayin nan. A nan a dabar mu muke hutawa mai shaduna. Tijjani yaro Tijjani Salisu. Kanin Salisu mai shayi. Na Malam Bala mai shayi uban Hassan da Usaini. Bala mai shayi ina wuni. Bala mijinta sallah. Sannan Amina Shuwa Arab. Ranar na ga ruwan nairori har ɗan garba ya gudu. La ilaha illallah. Karfe uku ci wuta ƙada. Ka ja mu dare cikin Ana duhu. talaban La ilaha nairori. illallah. Ka ja mu dare cikin Ina duhu. ce da Amina Shuwa Arab. Abin da na je gida ta ce a'a ga kuɗi. Wai Ali me kake nufi? Wai me nake nufi? Na ce da Shuwa Arab. Na gaji ne a duniya. Ta je karɓi kuɗi da riguna. Ga kuɗi da riguna, ga motoci. Ana bani kuɗin ana ciki sai ɗan garba na gudu. Amina Shuwa Arab. Yoran nan na ga neran mu ta gudu ɗan garba. Nera tana tashi sama. Allah sarki. Rannan nera na ga ta. Ɗakiyan mutanen daula. Alhaji Haruna Alhaji Haruna Abdullahi. Mai shawara da tarnan daula. Mai shawara da tarnan daula. Haji Haruna Abdullahi. Na Alhaji Audu Mai shawara da Yusuf Giwa. Shi ne fa. Na ɗan arewa Alhaji Musa. Kai! Sarki mai bani riguna. Uban jikan magajiya da wurama. Dan magajiya da wurama. Alhaji Haruna Abdullahi. Haruna ɗan iya. Haruna dan iya Alhaji Haruna Abdullahi. Yara daura za mu je kiɗa. Ɗin darman ɗin daura Hamisa Haruna an gaishe ka. Alhaji Hamisa Haruna Shi ma ya Abdullahi. bani riguna. Alhaji Hamisu Haruna Abdullahi dan darman din mutanen daura. Shugaban makafin legar ina Amina Baba. Kai, Allah biya kai nufin tuwa. Majin mai.